Kano dai komai ba ma yi da wasa, in dai muna nan alkawari sai mun ci gasa. Ba ma muna furce zuciyar makairi ta kunsa, ba ma da kyamar kowa ko kuma zancen kowa sai tarukan yan baiwa. In dai amana ne zo Kano za ka gane ta, don kuma mutunci ne da ka shigo za ka bambanta. In kasuwanci ne a nan Kano an ka sauke ta. Kano fannin zama da lamana, da malamai ga gwamna, sarauta da ramta zauna. Rukuni na kyawu ma matan mu ga su kyawawa, sannan akwai gayo da wanka irin na burgewa. Siliyo ne kuma dan Kano ne, na alfahari ne dale ga Musa jikan Muhammad Kujini. Kano da Kanawa da daba gari na kuma tumbin giwa, da akwai Yarabawa ciki har Turawa, iya sarkafa Hausa an baro Kanawa. Aiki baya ban tsoro, tukin ganganci kwaro, yaro ke tsoron horo, kiwo sai dauro, tsohuwar shuka ce dauro, a duwa aka samo tsoro, amma fara wanka sai gayo na Kanawa. Kan allo wata sama sai dai kallo, yara suke yin lilo, gola jinsin yan kallo, mabiyansa ku ce yan kallo, a cikin waka haka yin salo, ilimi mata kyawawa sai a Kano. Sadiq so ne Kano da daba tumbin giwa, ko da me ka zo ka sai mun fika, wannan take ne fa na gado, in dai ka ji sa sai ka mika, wallahi babu mai daga murya ko aya ka zo ka sai mun fika. A daɗe sai dabo, in ka da dabo sai ka yi kuka, gare ku yan Kanawan dabo gaisuwa gare ku yanzu na mika, gare ku yan Kanawan dabo gaisuwa gare ku yanzu na mika. Ku saurara in Kano kace Kano nake za mu daga ma, karkaja da kanan dabo za ka yi fama, Kano kifi na ganin ka mai jar kuma, in kace kanan dabo dole za mu lafa ma, za mu lafa ma. Amana ta kai wa kanan dabo uwa ba da mama, musulmi kirista har fegan maso in faɗa ma, rago mai gazawa ke neman amaika makama. Kano na kira ta gidan yanci abin albahar ma, haka aka ki goya wani ɗanki ki mai tarbiya ma. Kano ta mujallar Hausa, ciki wajen ki baki makusa, zuma ke da daɗin lasa, aljannar da ba ta da binsa, ki dauɗa ki ɗauki ubansa, gari ne garin addini, gagawa da kyawun launi, matasan biyan zamani, matan burin aini. Kano ce ai Kano ce, ki rike na kikin zazzarance, ko ta ina da ke ai kwatance, na zama nan ki dole in yi dace, dan karamin zina waka abin alfahar ne ni a Kano. Kano, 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 Kano. A Kano ba a auren dole kuma ba a dukan yan mata, ba a karyar turanci wasu na yi in su gano mata. A Kano ba a zagin gwamna zagin sa kamar taunar gauta, ina yan Kano da mune, wai ina yan Kano da mune, ina yan Kano da. A Kano inda mata na yawo ba mai kulata, ba mai bidar aure na ta komai lafiyarta, muna maraba da bako in ya zo Kano babu cuta. In ka ji gaye Kano in ka so gaskiya banda tuta, Kano ta daba tumbin giwa ce ko ina an rubuta. Kano dai ta dabu muna yin kwalabu, muna sai da rogo sannan muna sai da soko. Kano dai ta dabu muna yin kwalabu, muna sai da rogo sannan muna sai da soko.